Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasula. Sai manzo Allah ya sauko, sai ya murmushi, sai ya dawo ya kalle shi, wato ya huce, ya tabbatar cewa na yarda Allah ɗaya ne, shine ubangijinmu, kuma na yarda musuluncin nan shine addini, kuma na yadda kai din nan babban manzan Allah ne Rasulullahi. To sai manzan Allah ya huce. To wannan abin da yake nuna mana, ina nuna mana tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, to babu sauran wata magana. Duk labarai da Allah yake bamu na kissoshin annabawa ana bamu ne don mu al'ummatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai lura, mu san abin da aka yi a baya fa ba a ruwan sanyi aka yi shi ba. Shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa da darajarsa da Allah ya bashi addinin ba a ruwan sanyi ya zo da shi daga faɗa kowa iyadda ba, a'a sai da aka yi fama. Shi yasa a wannan ɗaya ayar Allah ta'ala yake cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar amma ruhama'u bainahum. To nan ne mahallin darasi, yan uwa nake so mu lura. Duk darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi, da girma da Allah ya bashi, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda muka fahimta da wanda bamu fahimta ba. Domin fahimtar girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai kure ta, ba wanda ya san hakikanin manzo Allah sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi sirful haqiqi, tsantsar hakikan lamarin Allah ne. Saboda haka fahimta sai dai a fahimci iya rabon da Allah ya baiwa kowa. To dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da darajarsa Allah ya ba mu shi dan mu kwaikwaye shi, ya koya mana yanda za a bi Allah, kuma ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya aiko shi, tun daga ranar da aka fara cewa da shi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wannan aiki na fili kenan ya zo. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin wahayi isauka gare shi dama aiki ike na saƙon Allah. Saboda haka ne za mu ga a baya tun a wajen shayarwa yana da halaye kyawawa. A wajen na Halimatu Sa'adiyya sai isha nono ɗaya ikishan ɗaya, ta yi ya kishan biyun gaba ɗaya, sai dai isha ɗaya. Ashe wannan alama ce ta cewa za a kawo waɗansu waɗanda za su sha nono tare da shi, to baya so shi ya handime ya shanye gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sanar da shi, saboda haka sai yake shan ɗaya baya shan ɗaya. To wannan duk ina daga cikin rahama da matsayi da daraja ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan aya Allah ta'ala yake cewa da mu Muhammadu Rasulullah, amma wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Muhammadu fa manzon Allah ne, kuma waɗanda suke tare da shi masu tsanani ne a wajen kafirai. Ba su a sassautawa arna, ba su a sassautawa kafirai. Za a tsaya a kare musulunci, a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka tafiyar take, amma kuma tsakaninsu yaya suke sahabban manzon Allah? Ruhama ubainahu, masu tausayin junansu ne, suna taimakon junansu, suna kyautata wa juna, ba sa ƙwarar juna, a'a girmama juna suke da mutuntawa. To nan shine mahallin da ake so kowane musulmi, musamman mu da muke tarurrukan maulidi, mu fa zama masu kwaikwayon yanda sahabbai suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ma fa mu zama haka. Kuma yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbai, mu ma fa mu zama haka. Kar mu zamo muna faɗa muna juyawa, a'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalai a rayuwarsa gaba ɗaya. Misali, wata rana ya ce da wani sahabinsa Anas dan Malik, khadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan cikin gidan manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ce da shi, kai ya Anas, ya bunayya, ya kai dan yaron nan dana, bari in gaya maka wata magana. In qadarta an tusbiha wa tumsiya laysa fi qalbika ghishun li ahadin fa'al. Kai Anas,
idan kaga za ka iya ka samu dama gari iwaye maka yamma ta yi maka ka kwanta bacci haka tashi baka jin haushin kowa a zuciyarka to ka yi haka ya Anas kuma ka sani Anas kaga yin haka wannan ɗabi'a ta ce wa zalika min sunnati wannan ina daga cikin sunnata abinda ake cewa sunna hanyar tafi da rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tafi da rayuwarsa a haka da duk hali na kirki kuma haka yake so kowa a mu'minai ya zama haka shi yasa manzo Allah ya ce da Anas haka ice kuma ka sani duk wanda iraya sunnata ma'ana yayi abin da nake yi to wannan ya zama ina sona wanda kuma iso ni to haƙiƙa zai zama tare da ni a aljanna wanda wannan maƙiyar ita muke nema kuma alhamdulillah mun samu shimfiɗarta domin irin wannan abubuwa da ake na tarurrukan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shimfiɗa ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka samu magabatanmu na gari malamanmu da iyayenmu da shehunanmu suka fito da wannan abu fili da maulidi a ɓoye ake yi malamai suna yi amma za a ga iya makarantarsu a da har aka zo ana ɗan yi a fili ana karatun su barzanji da sauran waɗansu littattafai na tarihin maulidi domin an yi maulidi shekaru da yawa to amma fitowarsa da wannan tsari irin na wannan zamani wanda babban bawan Allah nan Maulana Sheikh Ibrahim bin Abdullahi Inyas Allah ta'ala ya fito mana da shi a wannan zamani ya zama ya fito da abin fili ya ƙara gyaggyara shi ya tsatsara shi shine muke yi a irin wannan gwadaban nasa mun gode wa Allah to abin da ake nema kullun ka zo wajen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai kokari ka gane wata ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka kiyaye kai ma kai shi zuwa gurin maulidin manzo Allah ko yaya ka zo to kara bauta zuwa kai kawai ka zauna ana rera waƙoƙin yabo kana jin daɗi musamman ana irin na Hausa ɗin nan ana ganewa tangaran sai ka ji mutum kamar a sama ike kamar ba a ƙasan nan ike ba in ma ta larabcin ce duk da baka gane fasara kai dai ka yi domin dai yabo ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to duk wanda yi haka ya rabauta amma rabauta ta biyu shine kai kokari ka gyara halinka an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne to kai ma ka zama mai kyauta iya iyawarka domin ba za ka iya kyauta irin ta manzo Allah ba domin shi yana yin biyum nahu wa yusrahu kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim ya kawo yana kyauta dama da hagun baya iya tsayawa dukiya tana hannunsa kuɗi baya iya bacci sallallahu alaihi wasallam idan da kuɗi a wajensa baya iya bacci wata rana dukiya ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba sai wata yar kaɗan sai ya shiga da ita cikin gida dare sai ya kasa bacci sai ya fito ya koma abin da yake kokari ya ga wani mabukaci wanda ba a bashi ba ɗazu bashi har sai da isamu sannan ya koma ya ce al'ana istirahatu yanzu na huta to da Allah kaga yanzu wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu za mu iya ta mu da yanzu nan ba naira ba bacci aljihu ba kwabo ba magana yanzu nan sai ga ce mutum jininsa ya hau saboda me saboda ba na cefane ba kaza ba to mu haka muke to a wannan matsayi akwai sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba za mu iya ba wanda matsayinsa ne dole sai a bar masa nasa ne sallallahu alaihi wasallam amma da yawan al'amura ya ce mu kwaikwaye shi domin yana faɗa sallallahu alaihi wasallam a wani guri yana cewa khairukum li ahlihi wanda duk ifa alheri a cikin ku mutane wanda yafi kyautata wa iyalinsa to amma fa ku sani wa ana khairukum li ahli ni na fi kowa kyautatawa ga iyalina to kaga anan maiki sallallahu alaihi wasallam yana jawo hankalin al'umma akan cewa kowa ya kula da iyalinsa mutum ya kula da matarsa ya kula da 'ya'yansa da abin da ya kamata na nagarta yi musu da abin da ya kamata na kula da haƙoƙi ya musu
abin da ya gaza kuma to shi kenan Allah zai yafe masa. Amma mutum ya zauna a bushe, a'a shi iyalin ma ya zame musu zaki, kamar inda waɗansu ke in mutum ya doso gida daga ƙofar gida da ya shigo ƙofa zai daki ɗaure, wani daka takalminsa a ƙasa cikin gida a jiga mai gida nan ya zo ga zaki nan ya shigo, kowa sai kaga ya ɗaɗare, yara a matsatse, kowa ya takura. A ba a san haka, ana son walwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana walwala da iyalinsa. Wata rana har matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka nemi gwada shi. Wata daga cikin matan manzo Allah sai ta ce, ya Rasulullahi, wai a cikin wa ka fi so ne? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, to zan nuna miki wacce na so. Sai ya kyale ta a sannan. Sai da aka kwana biyu sai isamo wasu kuɗi na dinari, da ita kuɗin su dinari ne, sai ice da ita, to in ga wannan ki ajiye mu, abinda isa da ba ki ajiye mun saboda ke na fi so, ke na fi ƙauna, kuma ba zan tambaye ki ba, ba zan nuna na baki ajiya ba sai muna tare da su gaba ɗaya wata ran. Ke dai ki ajiye kawai, na baki saboda ke matsayin ki a wajena. Sallallahu alaihi wasallam da yake gwanin adalci ne, kowane ɗaki ya shiga daga cikin matansa 9, kowace sai ya bata igaya mata haka, kuma ba cewa ita kawo masa ba, amma dai zai yi magana. Sai da duk gama kewaya su ba su ran nan a tsakar gida ana zaune ana hira, sai wannan matar dama ya ce ta yi sake tambaya, sai ta ce, ya Rasulullah, wai a cikin wa ka fi so ne? Sai kuma Allah ya ce, wadda na ba ta ajiyar dinari. Gaba ɗaya kowa sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan, sai ta tashi ta koma cikin ɗaki tana ta tsalle tana rawa, tana ganin ashe ita manzo Allah ya fi so, saboda ya ba ta ajiyar dinari, kuma gashi yau ya faɗa, duk da dai faɗar da yi a saye ike, to amma kowace kuma ya riga ya bata. Kaga wannan iya mu'amala ce, hikima ce ta rayuwa, haka ake so. To dan haka ƴan uwa, ko ba komai mu kula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi wata magana budaddiya, yace kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Sai sahabbai suka ce, wa manya aba ya Rasulullah, ya ma'aiki waye zai ki shiga aljanna? Sai ma'aiki ya ce, wanda ibini zai shiga aljanna, wanda kuma isaba min to ya ki shiga kenan. Saboda haka biyayyar manzon Allah bayan an furta soyayya, to ita ce take tabbatar da gaskiyar soyayya. Dukkanin muna haduwa a maulidi dan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babban abin da zai tabbatar mana da gaskiyar soyayya da ƙauna shine aikata umarni da manzo Allah ya zo mana da shi, da kaucewa halin da manzo Allah ya hana, ma'ana imtisalil awamiri wajtinabun nawahi, shine ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da abin da ake so kowa ya zama ina kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya matsayinsa, amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wani matsayin na aikinsa babu wanda zai iya. Wata rana yana sallah sallallahu alaihi wasallama, sai wani sahabi ya zo ya bi shi nafila a cikin gida, sai ji manzo Allah ya kamo karatu ra sai ya shafe bakara, kafin ya kai bakarar da yana cewa in ya kai aya 100 watakila ya ruku, sai bai ruku ba, sai da ya shanye ta, sai ya ɗauko Ali Imrana, sai da ya kai ta, ya ɗauko ta gaba ya kai ta, sai da ya shafa sura 4, Ali Imrana, Ma'ida da Nisa'i da Bakara, sannan ya ruku sallallahu alaihi wasallam. To da Allah yanzu irin wannan wake iyawa, kaga ba kowa ne zai iya ba, ko da hafizan nan gangaren gasu nan su malam Yahaya da irinsu ba koyaushe suke irin wannan ba. Shi ko sallallahu alaihi wasallama raka'a 2 sai ya cinye mata awa 6, har kafarsa take kumbura. Har wata rana na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, wai dan me kake wahalar da kanka da dokuwan nafila ga kafarka tana kumbura ya Rasulullahi? Wai ba kai ne aka ce da kai
ya gafira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara ba yace ni ne ciki kuma kake wahalar da kanka da wannan doguwar sallah da wannan doguwar ibada sai yace haba Aisha afala akunu abdan shakura yanzu ba zan zama bawa mai godiya ba to saboda haka ƴan uwa ko ba komai abinda ake nema a wajen mu in an faɗi matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa akwai wanda za mu iya akwai wanda ba za mu iya to wajibinmu ne mu je mu yi wanda za mu iya yanzu kamar wannan hadisi na Anas